Wannan dai sabuwar waka mai suna Chess Adogwanjan ya ba wa mutane mabuɗan kunne ne a lokacin da ya kammala wakar a studiyonsa da ke gidansa. Ya ɗanyi na sakon 30 daga cikin wakar. Nan take kwa wakar nan ta karaɗe kafafen sada zumunta da TikTok da Facebook da Instagram da ko'ina. Hakika ana gani wakar ta zo da wani salo da za ta ƙara jan hankalin mata, musamman wajen gwangwajewa a gidajen biki da shauransu. Kazalika matan nan 'yan TikTok masu jira a saki su kansu za su samu wakar mamin, wadda ana gani wannan waka za ta yi wani shura duba da irin salon da mawakin ya zo da shi. Dama wakarsa ta Warr an yi masa gorin cewa waka ce ta marigayi Mamman Shata, Dr. Mamman Shatan waka ya kwafa wannan kalmar ta Warr. To dai jawawa daga ciki har mun je wata a TikTok tana cewa, to Adogwanja a cikin wakar ka ta Warr ko fodan nan ba mu gama shafawa ba, yanzu kuma gashi ka zo da wata sabuwar waka mai suna Chess. Hakika Adogwanjan idan aka yi la'akari waƙoƙinsa gabaki ɗaya kan karkata akalansa ne zuwa ga mata, domin dai ko waƙarsa na 'yan mata a yi sama a yi ƙasa za a fahimci cewa ga inda shi mawaƙin ya dosa. Duk da an samu mabuɗin kunne daga cikin wannan waƙar, yanzu dai kowa yana dakon fitowar cikakkiyar waƙar domin dai a ji irin saƙonni da kuma girgijewa da waƙar take ɗauke da shi. Wannan waƙa mai suna Chess ita ce dai sabuwar waƙar Adogwanja wanda take kan layi ko take kan ƙadami, wanda zai sake ta nan da ba da daɗewa ba. Wancan waƙa dai ta da ƙura matuƙa, kuma wancan waƙa ta yi shura, wanda kowane gida da lungu da sako sai da wakar ta shiga. Hakika mawakin yana da nasibi ta yadda yake yin waka, wani lokaci salansa yana daukan hankali duba da cewa tsohon mai gidansa mai dawayya shi kansa irin salon da Adogwanjan ke yi ne, shi ma akan kadaminsa ko kuma a lokacinsa ya yi waƙoƙi wanda mata sun so irin waƙoƙinsa kuma sun rausaya sun girgije a gidajen biki, wanda cikin ikon Allah sai gashi Allah ya arawa yaransa Adogwanja lokaci da dama, shi ma fa yana kai mata sama ya kai su ƙasa da salon waƙoƙinsa wanda mata suke buƙatar ire-irensu a gidan biki ko haihuwa ko dai shauransu. Yanzu dai abin jira mu gani, muna dakon jin saƙon da ke ɗauke da waccan waƙa kamar yadda muka saurari salon da ke ɗauke a cikin waƙar Warr. Yanzu kuma ga salon wannan sabuwar mai suna Chess wanda ya bada mabuɗan kunne. Mu je zuwa.